magana wani salo ne wanda Hausawa suke amfani da shi. A matsayinka na Bahaushe, karin magana adadin guda nawa ka iya? A yau za mu tattauna game da karin magana guda biyu wanda zai kunshi magana akan kura. Idan kura tana maganin zawo, cewa kanta. Masu kallon suna na Hajara Nasir Adam daga nan Izzata Hausa TV. Ku kasance da ni domin jin yadda za ta kasance. A matsayinka na Bahaushe, Hausa karin magana nawa ka iya? Wanda ya danganci kura. Bayani na iya to. Amma dai na raba ce gaskiya na iya da yawa. Kamar wacce kenan. Wanda ya danganci kura. Ai kura kala ce, akwai kura irin ta tura kuma akwai kura mai ciwo. To ka dauka kowace. Kowace? Ya an ce to. Kamar misali in ce idan kura tana maganin zawo tewa kanta. Idan kura tana maganin zawo tewa kanta, ai kamar a ce ko ki ce zaki mun wani abu, ni ko ban kalla cewa. Ba fasara mana za ka yi ba abin da ya danganci karin maganan da za ka faɗa shi. Abin da ya danganci karin maganar da zan faɗa idan kura tana maganin zawo tewa kanta. Ya ko kuma a ce wannan kashin gwiwa kura ya gagare karnuka da sai kuma wanne sai na biyu to an yi kuwa. A matsayinka na Bahaushe shin wani karin magana ka sani wanda ya danganci kura ba mu guda biyu? Yawwa abin da na sani ana sandar jifan kura sai da safe kan ɗauko ta sai wancan ɗin da kika bana shi ne dai wannan okay yawwa sai gindin kura ya saba da raba. A matsayinka na Bahaushe za ka gaya mana sunan karin magana wanda sunan kura ya fito a ciki guda biyu? Sosai makwa. So idan kura tana maganin zawo ta yi wa kanta mana, sannan kowa can ga sigada wai kura ta ji kiɗan farauta. A matsayinka na Bahaushe za ka gaya mana sunan karin magana wanda sunan kura ya fito guda biyu? To zan iya cewa can da siga ba a ba kura ajiyar nama. Kuma za a iya cewa can da siga da wai kura ta zaba gi Bahaushe ne ake cewa ko menene to ni shi ne wanda na iya sani. Ta masu kallon mu duka a nan shirin namu ya zo karshe inda kuka ji mutane Hausawa sun gaya mana irin karin magana daban-daban. Masu kallon mu ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mu ta Izzata Hausa TV tare da ni Hajara Nasir Adam. Ku ci gaba da kallon tashar mu ta Izzata Hausa TV domin samun nishadantarwa, ilmantarwa, game da faɗakarwa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a Izzata Hausa TV domin samun shirye-shiryen masu faɗakarwa, ilmantarwa, game da nishadantarwa. Sunana Samun Ibrahim wanda kuka fi sani da West. Ku ci gaba da kallon Izzatu Hausa TV domin samun faɗakarwa, ilmantarwa, game da nishadantarwa.